Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shiri namu na IBM Tech TV. Bidiyonmu na yau zai muku bayani ne akan data saver. Menene data saver? Data saver wani abu ne nan da ake amfani da shi a waya na Android, domin yana reducing ɗin application ɗin da suke ɗiban data ba tare da izininka ba. Misali, idan kana da waya hannu na Android, idan ka jawo daga nan gurin za ka ga an saka maka data saver. To yanzu za mu nuna muku menene shi data saver ɗin nan. Kamar yadda kuke gani mun taɓa shi, yanzu ga nan mun kunna shi, data saver. Kowace waya na Android tana zuwa da data saver nata. Kun ga kamar yadda kuke gani mun kunna shi, sai ka matse shi domin ka ji ka ga me amfanin shi. Ga nan data saver, kun gani nan ya sa mana usage, data saver on, mobile data, mun kashe datan mu, mobile data usage. To daga nan ƙasa sai ka zo inda aka sa maka mobile usage, sai ka taɓe shi. Kamar yadda kuke gani, akwai wasu social medias da suke ɗiban data ba ƙaƙƙautawa. To dalilin rashin kunna wannan data saver ɗin ne yasa application kamar irin su Facebook, WhatsApp da su Instagram da su Google Play Store suke amfani da data ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, in kun lura ga nan a photo, WhatsApp, Google Play Service, Google Play Store, KineMaster and Facebook. To wayannan application da kuke gani software ne da ake amfani da su sai da data. To wannan data saver yana taimakon user ne daga, yana rage mai asara na data. Misali yanzu sai ka kunna datan ka manta ka kunna ta. To idan dai ko da yaushe kana kunna wannan data saver ɗin, to zai hana wa'innan application da kuke gani su ringa ɗiban application. Kamar yadda kuke gani, Xender ba application bane da ake amfani da data, amma kun gani ta ɗibi data 2.05 gigabyte. Kun ga wannan data ba ƙaramin data ta ɗiba ba. Ita kuma Google Play Store ta ɗibi data 152 MB, ta ma ta ɗiba da yawa. Ga su nan dai wayannan application ɗin da kuke gani su ne suka ɗibi datan da kai amfani da su. Ga nan kowanne yana nuna ma iya yawan datan da ya ɗiba. Kamar yadda kuke gani, bari mu taɓa Xender ku gani. Ga total, kun gani ya sa mana a nan gurin background data, enable usage of mobile data in the background. Sai mu ce back. Ita dai wannan data saver ɗin tana da matuƙar amfani, domin tana taimaka ma mai amfani da waya ya rage asara sosai. Saboda idan mutum yana da waya Android, to za ta ringa ɗiban mai data ba tare da sanin shi ba. Bayan shi zai sa data, misali mutane suna yawan sa data, sai mutum ya sai data 1 gigabyte sai ya amfani da shi. In misali a ce 1 gigabyte yana mai tsawon awa ɗaya ne, to sai ga ya mai minti 30. To ba komai ba ne, data saver ɗin nan ne da ba kunna ba, shi yasa ka ga wannan. Saboda wasu application ɗin suna ɗiba su amfani da shi ba tare da sanin ka ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, kun gani wayannan sun ce mana 382 mobile
MB mobile data. To datan da wannan waya ta ɗiba kun gan shi nan iya yawan shi 382. To kada ku manta da subscribing da liking da sharing. Mun gode.